a matsayinka na magidanci baka iya biya wa iyalinka bukata, a matsayinka na saurayi an kawo amarya baka iya biya wa amaryarka bukata, a matsayinka na wanda ka ɗau shekaru zaki maiko abubuwa sun kashe abin da ya shafi gabanka baka iya dadewa kana biya wa iyali bukata, to dan uwa ka biyo mu a wannan bidiyo mai albarka. Muna da ingantattun magunguna masu kyau da inganci daga wannan cibiya ta mu ta Nazir Traditional Medicine and General Services, wanda in Allah ya yarda in kai amfani da maganinmu za ka samu biyan bukata. Ka aikata istimna'i ya haifar maka da matsalar kankancewar gaba, matsalar fitar farin ruwa, sanyi ne yake damun ka da sauransu. Da izinin Allah in kai amfani da wannan magani na wannan cibiya ta mai albarka za a samu biyan bukata. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.